komai ya farko yana da ƙarshe yana wucewa. Yan wannan gida ina ganshe ku, abokai 'yan gidan ina ganshe ku, 'yan social gida ina ganshe ku. Na fito da bakon murya 'yan social ku ji sakuna daga wake na haɗin kai a cikin gida. Barkar kina matunin ban kiɗa in sarrafa waka. Yan social gida ina ganshe ku, na fito da bakon murya. Yan social development 'yan kamtit gida ina ganshe ku.